Barkanmu da dawowa cikin wani sabon bidiyo namu. Yau za mu yi magana akan list wato definition list. Idan ba ku manta ba mun yi bayani akan list, mun ce muna da list na farko, muna da order list, muna da unorder list, na uku muna da definition list wanda muka manta ba mu yi bayani ba aka buƙaci mu yi bidiyo mu yi bayani akan shi. Definition list ana amfani da shi ne yawanci wajen abin da yake a jere wanda yake da bayani a ƙasan shi. Misali kamar littafi, bari mu duba list namu, list ɗin da muke da su, mun ce muna da, bari mu goge gaba ɗaya, mun ce muna da order list da unorder list wanda mun ce muna da order list, wannan unorder list ne idan ba mu manta ba, mun ce muna da wato mu ce me? Mu ce na biyu, so wannan shi ne muke ce masa me? Unorder list. Na biyu muna da order list kuma, to order list muna da shi. Wato wannan muna da abin da ake ce masa order list da kuma me? Unorder list. Order list shi ne wanda zai fito mana da jeri da nambobi, unorder list kuma shi ne wanda zai fito mana da me? Da ɗige-ɗige. Bari mu duba na uku da muke da shi ne, kun gani wannan shi ne order list, wannan order list. Na uku muna da list ɗin da muke ce masa definition list ko kuma mu ce description list, duka za ka iya faɗa ko definition ko description. Yanda yake shi ne, yanda ake rubuta element nashi shi ne, na farko za a rubuta DL, shi ne abin da yake nufi da definition list. Abu na biyu, wannan shi ne open tag nashi, closing tag nashi shi ma haka za mu rubuta me? DL wato definition list. A ciki maimakon shi mu saka wannan li ɗin, abin da muke sa masa a ciki shi ne abin da muke ce masa list term wato data term, hakan nan DT. Wato wannan shi ne maimakon wancan li da muke sawa a order list da kuma unorder list, wannan shi ne za mu rubuta me? Heading. Misali yanzu mu dawo nan, mu rubuta shi a nan, mu ce muna da me? Mun ce idan za mu rubuta definition list za mu sa DL ne, hakan nan za mu buɗe mu rufe, a tsakiyarsa abin da za mu sa shi ne me? Za mu ce D, muka ce T, shi ne na wannan kenan. To yanzu misali in saka in ce littafi na ɗaya, in ce littafi na ɗaya, in ƙara sa wani DT ɗin hakan nan, in sa littafi na biyu hakan nan. To wannan abin da yake nufi shi ne maimakon wancan list ɗin da muke maimakon li ɗin nan da muke sawa a nan za mu saka me? DT ne. To mun ce definition list, wannan ai kamar wannan ne, bambancinsu shi ne a ƙasan wancan nan a nan ƙasan shi za mu saka wani tag da element da muke ce masa data definition, wato ɗan bayani akan wannan list ɗin da muka sa, shi ne za mu sa DD. Za mu buɗe DD element mu sa, yanzu bayani ne akan me? Littafi na farko. Na ce littafi na farko, bari in ce wannan na farko ne. Na biyu yanzu misali shi ma in na sa masa DD nashi hakan nan, zan sa me? Wannan na biyu ne. Wannan shi ne misali kenan, bari in yi saving, bari rona ku gani. Kun gani? Littafi na ɗaya, wannan shi ne na biyu. To yanda zai fito a wannan, maimakon wancan li ɗin da nake sawa a wannan, kun gani? Idan na sa DT a nan shi ne maimakon me? Li. Wannan DD ɗin kuma shi ne definition ɗin nashi, ɗan bayanin da zai fito akan list na farko. Wannan DT na farkon nan shi ne list na farko, wannan bayani ne akan list na farko, wannan shi ne na biyu, wannan bayani a kansa. Wannan shi ne yanda ake rubuta definition list ko
description list. Mun gode, ku cigaba da bibiyan mu, kar ku manta ku yi subscribe.